idan mutum yana so ya samu tsira a duniya da lahira sai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa subhanahu wataala yake ƙara tabbatar mana wato da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda darajar annabi wato matan annabi ma sun zama iyaye a wajen mu. Allah yake cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah lil mu'minina wal muhajirin illa an tafa'alu ila awliyakum ma'rufa kana dhalika fi kitabin masura. Saboda darajar ta annabi wato matan annabi masu zama iyayen haka Allah yake annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wato lalle matan manzon Allah masu daraja ta annabi wato iyayen mu ne saboda daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko isa Allah ya gargaɗi sahabbai kuma sahabbai duk duniya ba mutane da kai sahabbai daraja duk duniya in a cire annabi in a cire annabawan Allah ba mutane mafiya tsarki mafiya jin tsoron Allah mafiya bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isa Allah ya kara musu yadda gaba da su Allah ya gargaɗe su duk wanda da suke da ita Allah ya ce wasabiquna awwalan min al-muhajirina wal ansari wal ladzina tabi'uhum bi ihsan radiyallahu anhu radwan wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar fiha abada zalika fawzul azim. Su tun a duniya Allah ya ba su tiket na shiga aljanna tun a duniya sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Uthman da kuma sayyidina Ali radiyallahu anhu ajma'in. Ubangiji Allah ya kara musu yarda gaba ɗayan su lalle sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya Allah ya ba su aljanna tun a duniya dogaro da ayoyin alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya isa Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati falayma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatan qariba. Lalle sabon manzon Allah tun a duniya Allah ya tabbatar cewa mutanen kirki ne yan aljanna tun a duniya Allah ya ba su aljanna Allah ya ba mu albarkacin su gabaki daya. To duk da wannan daraja tasu da Allah ya ba su saboda sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun bi so da kafa amma haka Allah ya gargaɗi sabon manzan Allah ya gade su kisdin hijiwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kisdin hijiwa ga manzan Allah ya sako da ayoyi guda 5 a cikin suratul hujurati aya ta 1 har zuwa aya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiun alim. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa an-nabi wa la tadahhalu bil qawli kajari ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tashurun. Aswatuhum inda rasulillah ulaika allazina amtahana Allahu qulubahum littaqwa. Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladhina yanaluka min wara'i hujurati aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takarju ilayna kana khayran wallahi ghafurur. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ya gona suka yi imani la tuqaddimu bayna rasuli ku shiga ku yadda ku shiga gaban Allah da ba shiga wato gaban Allah da manzansa. Isa Allah a cikin azab yake cewa wa ma kalim wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna huwa al-jihad min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla mubin. Allah yake cewa wa ma kali mu'minin bai dace ga mutum mu'mini namiji ba wala mu'minatin ko mu'mina mace idza Allahu rasul idan Allah da manzon yi hukunci an ya kula min amrihin a ce ga su suna da wurin zabi nasu. Allah ya ce wa man ya'asallahu wa rasuluhu duk wanda ya samu Allah da manzansa faqara da ranar mubina haƙiƙa mata wanda yake mabayyani to sabon manzala ne fa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ya kullu suka yi imani la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli kada ku yadda ku yi gaban Allah da manzansa. Allah ya ce wattaqullah ku tsoron Allah sa da mutanen duniya gaba ɗaya ku tsoron Allah. Allah ya ce sami'un alim lalle Allah sami'un ne mai jin maganganun ku ne sannan alimun ne wato masani ne da dukkan abin da halittar suke take aikatawa a duniya. Allah ya ce ya ladzina amanu ya kullu suka yi imani la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi kada ku dinga daga sautukan ku fiye da sautukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabbai ne fa amma Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi kada ku dinga daga sautukan ku fiye da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tadaru bil kadari ba'dukum li ba'din an tabara ma antum la tashurun. Kada ku dinga bayar da magana kamar da kuke yi da ƴan uwanku kamar da kake kiran abokinka ko ɗaninka ko kuma yayanka ko wani ɗan wanka kai kira ka ce ya ware a ba manzo Allah haka. Manzo Allah sallallahu dole sai an girma shi walakin qulu wato walakin asimuhu wa sharabuhu ku girma shi nan ku daraja shi sallallahu alaihi wasallam.
an gane ko la tarabu aswatukum fawqa nabi Allah ya ce wala tadaru lahu bil qawli kadari ba'dukum li ba'din Allah ya ce an ta wada malakum in dai kuna kiran manzon Allah kamar da kuke kiran kannan ku yayin ku ƴaƴan ku Allah ya ce wallahi ayyukan ku da su bati an ta malakum lalle ayyukan ku da su bati wa antum la alhalin ku musamman aikin ku ya sun baci ba